ita mace sauke nauyinta da haƙoƙinta ba shi bane ka kawo mata abinci, ba shi bane ka saya mata sutura, in ba ta da lafiya ka saya mata magani. Lokacinka ka ba ta lokacinka hakkinta ne. Allah a Qur'ani ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, wa ashiruhunna bil ma'ruf. Allah ya ce ku zauna da su da kyautatawa. Wata ka zauna da ita ka yi hira da ita ya fi abincin da za ka ba ta yi mata daɗi. To saboda ba yadda ta iya, yana rike da wayansa, yana danne-dannen wayansa, ita kuma tana gefe tana kallon shi. Abin takaicin wani za ka samu ma ba wani abu yake yi da zai amfane shi ba, wata yake magana da ita wadda ba matarsa ba, matarsa kuma ba ta da lokacinsa. Ita wannan ya raba ta da babanta, ya raba ta da mahaifiyarta, ba ta tare da kannanta da shi take tare, amma hiran kuma duka zai kare ne da wata ba ita ba.